Barka da zuwa D.m.k Production TV. Kuma na subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan an jima za mu je Ibedi. Kai Ibedi? Yaran takalmi za ta raka ni. Ko za je Ibedi ba za ka je da gyatu mata ba. Wannan zaman aure tunda dai ku ba ku san me aure ba, to na gaji. Zan sauke muku ku je gidajen ku kawai in sake zubi. Ya ɗayan ki anan. Me sha ɗaya kuma? Ana nufin lamba waya ki anan. In gaskiya ba zan iya rayuwa ba kai ba. Gaskiya ba mu ɗauko kanmu mafita ba. Babu ruwa na da kasalaki. Kin ga zaki wannan attajiri ne. Kawai shi kenan dan shi din gabaki ɗaya wa aikin wasan yara ne. Waye shigo min wannan kungurmin gatan nan gidan? Shi ne yaron da na yi ma bayani. Sai ki ce min kungurmin kato za ki zo zaman aure da wani kungurmin katon banza. Wannan daga gani bai sabo da nama. Kara min karfin gwiwa ki bani dama in tarmeta da shi. Ai ba sai na baka kwarin gwiwa ba, kawai kai abin da ka dama. Na fahimci ba dan arziki wani yaran. Ina ga jiran wannan na. Ka jiran wando kuma? Wanke mu. Ko zan wanke sai an zuba mar kanwa.